Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya ƴan uwa musulmai da abokan arziki gaba ɗayan, ya Allah kada ku gajiya, ku yi haƙuri da halin da muka tsinci kanmu na yanayin rayuwa na group haka da channel ɗinmu sauran abubuwa ba sa functioning yadda suka kamata. Da Allah fans da yayi ma'abota bibiyar shafinmu, da Allah ku yi haƙuri, wani dan abun nan ne yau da kullum ne abubuwa ka samu matsala, abubuwa ba su ba, amma da Allah komai ya zo ƙarshe. Daga yau insha Allah za ku rinka samun latest videos insha Allah. Dan Allah saboda haka muna godiya a gare ku da yan uwa da abokai ga baki daya, amma ba zan taɓa mantawa da ke momi. Ina son ki, I love you momi na. Ina son ki daddy, na gode da irin wannan gudunmawa da kuka bani tun ina karami har kawata yanzu. Allah saka da alkhairi. Yan uwa alhamdulillahi da abokan arziki mun gode bi sala. Daga Amsa Kowa TV, kada ku manta da channel ɗin ku danna wani subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode.